abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci na maganan bayafara da abubuwan da waɗansu daga cikin Samaria arewacin Najeriya suke kira na cewa kabilar Ibo su bar arewacin Najeriya na daga cikin abin da yasa nayi wannan video din. Kasancewar wasu daga cikin samari a wannan yanki namu na arewacin Najeriya suna ganin kiran da ake yi ma Ibo na su bar arewacin Najeriya daidai ne dan gane da irin propaganda waɗanda ƴan Niger Delta waɗanda suke kokarin kafa ƙasa ta Biafra suke kira da cewa sai an raba Najeriya. To ba wannan dalilin yasa nake son in kira ba. Ina so in kira ne dan gane da wato wani hoto da ake yawo da shi na wani ballistic missile wanda aka ce ƙasan Biafra sun shirya shi domin su kawo hari a arewacin Najeriya, wanda ya fara yin yawo a shafukan internet da sada zumunci, wanda suka fara yadawa 17 kenan ga watan August 2017. Da farko dai Hausawa mu ba mu san inda yake mana ciwo ba. Kullum mutane sukan yi kokari su ga sun bata mana shugabannin mu, sun bata mana arewacin Najeriya mu, sun bata mana dabi'u da al'adun mu, amma wannan bai dame mu ba. Sai mu dinga daukan waɗannan abubuwan muna yada su a ko ina. Ya za a yi mutumin da kullun su yake ga bayanka? In ya dauki wani labari ya rubuta, ya saka shi a shafin Facebook, ko ya dauka ya sa shi a shafin Twitter, ko ya dauka ya sa shi a shafin shi na internet din shi, sai kaga mutanen mu sun kofa suna ta sharing din shi a ciki. Wannan ƙara ma abun wani ta goma shine wanda zai iya kaiwa ga tsoratar da mutanen mu, wanda kuma asalin abin ba haka yake ba. Na dauko asalin hoton na wannan ballistic missile din da suka dauko suka sa sunan Biafra a jikin shi, wanda gidajen jaridu irin nasu da suka kirkira, wanda ake kiran suna sufin website, wanda shafuka ne da suka yi kama da shafuka na asali. Misali kaman Vanguard, misali kaman Daily Trust, misali kaman Punch da sauran irin jaridu su leadership. Zaka tara akwai waɗansu jaridu masu suna irin nasu da aka canza su da harafin zero, ko aka canza su da harafi wanda ya yi kama da irin waɗannan jaridun. Sai mutum ya ga an saka irin wannan labarin bai san cewa wannan jaridu irin na mutanensu bane, sai ya dauko labarin yana yadawa. To na dauko asalin hoton wanda shine suka dauka, wanda kasar Russia a shekarar 2012 13 ga watan Oktoba ta nuna wannan ballistic missile din nan nata, wanda shine ɗan ƙasan Biafra suka dauko suka saka suke nuna ma mutane cewa timi da ya dawo daga cikin mutanen kabilan su Ibo din da ya dawo daga kasar waje har ya kirkiri wannan missile din. So muna so mu ga mutane cewa wannan labari ba gaskiya bane, wannan wata hanya ce da ake bi domin a tayar da husuma, wanda kuma babu wanda ya san karshen ta sai Allah. Amma sai gashi abin haushi da takeici, ƴan jaridu na online sun kasance ba abin da suke sai da su dinga dauko irin wannan labarin, suna yadawa, suna shigar da irin waɗannan abubuwan cikin al'umma wanda ba sa bincike su tabbatar da gaskiyar wannan al'amarin, suna yada shi. Ina son jama'a su sani mafi yawan labarai da suke gani ana saka shi a internet mafi yawan shi ƙarya ne. Mafi yawan kuma jaridu da ba su da matsuguni, ba su da ofishi, ba su da register da gwamnati, mafi yawan su banda ƙareraki da sharri da jita-jita ba abin da suke dauka suna yadawa. Su kuma jama'ar mu da sun ga labari a irin waɗannan gidajen, ya musu daɗi bai musu daɗi ba, za su dinga yin liking ɗin shi, suna commenting a cikin shi, suna sharing ɗin shi. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, yana taimaka ma waɗancan gidajen jaridun da suka fara yaɗa wannan abin ƙara musu daraja da fito da su da nema musu kuɗin shiga, wanda za su ci gaba da yaɗa waɗannan ƙarerraki, kuma suna cutar da al'ummarmu ba tare da mu mun sani ba. To yana da kyau mu sani cewa mafi yawan labarai da ake sakawa a internet ƙarya ne, ba gaskiya bane. Game da maganar Kano da Biafra, kuna nufin ku gaya mun cewa kun fi jami'ai da hukuma ko gwamnatin Najeriya sanin abin da ya kamata ta yi dan gane da wannan matsala na Biafra? Kuna nufin ku gaya mun cewa akwai wata ƙungiya ta addini ko wata ƙungiya ta ƙabila ko wata ƙungiya ta siyasa da gwamnati bata san da ita ba, bata san da shirye-shiryenta ba? To idan bacci ma kake yi, ka farka daga baccin da kake yi. Kuna nufin ku ce mana miliyoyin kabilar Ibo da suke zaune a arewacin Najeriya, wanda suka shimfiɗa dukiyoyinsu, miliyoyin dukiyoyinsu da shaguna da asibitoci da makarantu, suka sai wurare masu tsada a arewacin Najeriya, kuna nufin za su bar wani mutum a rana guda
ya taso ya ce musu su watsar da wancan abin su koma inda plot da yake ja ma su rigima a ciki. Kuna nufin manyan arewa mu waɗanda suka mallaki rijiyoyin mai kuma suke da fada aji ga sarakunan su da wasu daga cikin manyan jami'an su. Kuna ganin za su bari wasu samari a arewacin Najeriya su tada hargitsi? To in bacci ma kuke yi ku farka. Dukkan su barayin uwan tsintau ne da wanda suke kira a tayar da hankali a garuruwan Inyamurai da wanda suke kiran ƴan arewacin Najeriya su tashi domin su kori ƴan arewa. Dukkan su barayin uwan tsintau ne. Babu wanda a cikin su wanda a baya ka ganshi a gurin da ake yin wani taro na taimakon al'umma. Ya fito yana taimakon mutane akan abin da ya shafi ilimi, harkar rayuwa ko taimakon sabarin mu ba. Sai a yanzu wani zai iya fitowa ya ce yana magana da yawun arewa akan cewa a tada hargitsi ko a kori. To ina kira ga mutane su sani. Duk mutumin da ya ce zai baka riga, ka duba ta jikin shi ka gani. Ina kira ga al'ummar arewacin Najeriya, musamman samari, da kada su bari wani ya amfani da su ko da sunan Biafra ko da sunan wani abu na kabilanci domin a tada hankalin mutane. Ko da su waɗancan wanda suke kudanci da suke kira akan cewa sai an kafa wannan ƙasa ta Biafra, ku duba su da kyau. Duk su ma barayin uwan tsintau ne, masu neman matsayi ne kawai, masu kallon wane ne yake shugabanci ne kawai. In ba nasu ke shugabanci ba su ɗaga mai hankali, in nasu yake shugabanci su kwantar mai da hankali. Saboda haka muna son mutanen mu su kalli wannan abun. Lokacin da aka yi gwamnatin baya, akwai wani wanda ya fito ya ce yana neman wata ƙasa ta Biafra ko yana neman wani abu? A'a, kowa yana ƙoƙarin neman wani abu ne da zai ci abinci a cikin shi. Dukkan su masu neman cin abinci ne. Saboda haka kar wannan neman abincin da yake a samu wasu shashashai daga cikin mutanen mu su fito ranar 1 ga watan Oktoba nan da ake magana, ya fito ya ce zai tada hankalin mutane, ko ya fito ya ce zai yi fada, ko ya fito ya ce zai yi ƙone-ƙone. Ku sani mu muna da addini, muna kuma da makoma. Wannan addinin da muke da shi da makoman da muke da shi, shi ya gaya mana duk mutumin da ya bari aka kashe shi domin yaƙin ƙabilanci ko yaƙin yanki ko yaƙi domin ɗan siyasa ko wani abu, to ya sani in ya je wurin Allah ba shi da wata hujja, ba shi da makoma mai kyau tsakanin shi da mahaliccin shi. Wannan shine ya kawo da ƙarshen wannan bidiyo ɗin da na shirya domin in jawo hankalin mutanen mu ƴan arewa su gane cewa mafi yawan hotunan da muke gani a internet na maganan Biafra da wani maganan tada taratsi a hannun hukuma yake, kuma sun san abin da yake. Kuma kamar yadda manya-manyan malaman mu suke gaya mana, mu bar su da jami'ai. Sunana Salisu Hassan, shugaba na mujallar Duniyar Kwamfuta. Nagode.